daga alfasha wal munkar da abinki wal kalamul qabih da maganganu na banza, mummunan magana. An fahimta, maganganun basa, mutum ya rika sakin bakinsa yana faɗin duk abin da ya ga dama, kamar yadda za ga ana abubuwa yanzu, chatting, sex chat, romance, waye duka ta waya yanzu fa za ga komai yanzu ya sauƙaƙa. Duk abin da kake tunani na zina yanzu wallahi hanyoyin shi ya sauƙaƙa sama da yadda kake tunani. Da mutum kafin ya yi zina sai ya sha bakar wahala, wani ma sai ya bar unguwansa da garinsa sannan zai samu dama, kuma can ma sai ya sha bakar wahala. Amma yanzu cikin hanya mafi sauki akwai hanya isar da sako sosai yanzu. A yi romance, a yi sex chat, a yi video waye duka, ya tura tsaraicin ta turo tsare duka, wallahi wannan duka yanzu ya yawaita a cikin wadda intanet din da kake ganin shi. Ya zama akwai advantage a nasa, akwai disadvantage, ko kuma wallahi disadvantage din a wannan zamani yana yawa. ɗaya ku ne wanda zai ga amfani da wannan handset din ya nemi lahira da shi, kuma wallahi ina gaya baka wannan abin, wannan wayar da kake ganin ta sai ya yi sanadiyan zuwan mutane da yawa wutan jahannama. Wannan wayar ka siya wuta da kanka, ka siyan ba kanka jahannama. Mutum zai cire 50,000, 80,000, 70,000 ya siya waya, babu alherin da zai aikata da ita. Wayar cin mutuncin mutane ne, wayar shiga website na batsa ne. Zai sai data, ya kashe kudin data 3,000, 5,000 ya subscription ya yi shi, ba abin da zai kalla na wa'azi. In ma ka sa wa'azi sai skipping kai sai wuce, ba shine a gabansa ba. Ina inda rawa yake, ina inda mata ke tallan tsaraici, ina inda comedians suke, nan zai shiga, nan zai wasting datan shi a wannan wajen. Wani yana bakin ciki ma ya sa datan sa ya kalli wa'azi saboda kar tashan da suke sa wa'azin su karu da shi. Wani yana wannan bakin cikin. Wannan shine musibar da muke fama da shi. Zaka mutu kuma wannan abin da ka aikata yana nan. Mutum zai mutu ya rubuta sharri a shafinsa, ko ya wani bidiyo da sharri, ka mutu a danna bidiyon ana kallo, ana baka kwamishin. Ka yi rubutu na banza, mutane su hausa karanta, ya zo wallahi har akwai page wallahi na rubutu na iskanci a Facebook ga sunan sun bude. Ba sunan da zaka je ka sace yanzu babu shi a Facebook. In ka rubuta Maryam yan lesbian sai ka gani, Zainab lesbian sai ka gani, wani dan luwadi sai ka gani, wallahi da sunan zaka gani. Wani magani ne yawai Garba Barawo, shi sunan shi kenan da ya bude da shi, Garba Barawo. Wallahi ba abin da zaka je ka gani yanzu, kuma cikin Hausa Fulani wannan abin ya fi yawa. Mu da muke da addini, mu da ke da Qur'ani da sunna, ga jihadin dan fodiyo a arewa, amma ka dube da Hausa Fulani suka koma yanzu. Mun koma addinin musulunci ma gaba ɗaya ba birge mu. Tsarin addini gaba ɗaya ba shi a cikin tsarinmu. Wannan ita ce musibar da ake fama da shi kenan. Musibar da ake fama da shi kenan. Amma Allah ya ce i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da kuka dama. Haka Allah ya ce, inni bima ta'maluna basir, ina a madakata, ina ganin abin da kuke yi. Inna rabbaka labir mirsad, ka gama duk abin da zaka yi, ba wanda zai ce bari. Kana da opportunity ke duk abin da, shi yasa ne yadda nake ganin abubuwa, ma wani ya zo ce shi a tsarin shi ya kamata a yi kaza, a halatta auren jinsi, ka bashi, kowa yana da yanci abin da ya ga dama. Amma a lahira kam ko shi Allah yake da yanci ya maka duk abin da ya ga dama. A nan duniya kai duk abin da ka ga dama. Lokaci ne Allah zai baka, kuma lokacin zai gare. Allah ya shirya. Wannan yana daga ciki wa aimanit talaq da rantsuwan sake. Rantsuwan sake yana nufin wato mutumin da zai yi wata magana ko matar shi ta bata mashi rai, yayi maganar da zai haramta matarsa. An fahimta? Ko saboda ta bata mashi rai, ce samu ruwa a buta ta kisawa, to wallahi ba zan sake kusantanki ba sai bayan wata 5. Wannan an hana. An fahimta? Ko in na kusance ki, ke sakakkiya ce a wajena, ko in kika kaza na sake ki. An fahimta? Wannan duka bai kamata musulmi wayannan kalmar su rika fita daga bakin musulmi ba. Ko wani ya ce idan na take ki na kusance ki kamar na kusanci mahaifiyana ne. Wannan ita ce mafi muni, ita ce zihari da ake magana akai da Allah ya sauka da ita cikin suratul mujadala. Kaga duk wanda yayi wannan zai azumi nawa? 60, ko ya yanta wuya. Ba a so mutum ya rika faɗan munanan maganganu kan matar da ya aura. An fahimta ai? Kamar yadda za a ga wasu ba su san aka ce ba masu karrama mata sai karramammu. An fahimta ai? Ko ba masu wulakanta mata sai wulakantattu.
domin su mata abin a karrama ne, domin musulunci ya karrama su har yana cewa ar-rijalu bi kawwamuna 'alan nisa, maza su ke wa mata hidima. Ba daidai bane kana da arzikin da matarka za ta huta ka hana ta hutawa. Ina fata an gane, wani yana da arzikin da zai iya siyar ruwa ko nawa ne, amma zai bin matar shi da katon abu akai, tana zuwa tana ɗebo ruwa a makwabta. Duka wannan bai kamata ba. Jama'a an fahimci wannan abin da kyau. Ko matar tana zuwa kasuwa tana siye da siyarwa, kuma yana da arzikin da zai dauke mata all na responsibility nata, amma sai ya bata ta je kasuwa ta yi ta faman cuɗanya da maza. An fahimta? Kamata ya ku killace matanku, ku yi abin da za ku yi, ku kiyaye mutuncinsu. An fahimta ai, mata karramammu ne, kuma ba masu karrama su sai masu karama. An tambi manzo Allah ya ce ya halinsa yake, aka ce kana fi khidmati ahli, kullun cikin hidiman ahalinsa yake. In gari ya waye sai ya bi duk ɗakin kowanne ɗakin matansa, kun tashi lafiya, kun tashi lafiya, haka annabi yake. Kowanne ɗaki na matansa ya biya zagaye matan ɗakin matansa taran nan, kun tashi lafiya lafiya, masha Allah masha Allah. In akwai wani aiki ya taya su. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Amma yanzu kai ka isa? Ai ba ka fara ba. Allah ya shirye da mu galibai yanzu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Abana ku faɗa daidai Allah ya ba mu lada.